To ka fara da gabatar mana da kanka. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Dr. Idris Ibrahim Kyauta. Ni da One Health Focal Person na Veterinary Department na Ministry gidan gona na jihar Kano. To kuma yasa aka shirya wannan taro kan cutar haukan ciwon kare? Gaskiya wannan taro an shirya shi ne saboda a zaburar da masu ruwa da tsaki. Misali, makiyaya da suke harkar shanu da tumaki, wato Fulani kenan, da kuma mutane su da suke ajiye karnukansu a gidaje, da kuma mafarauta, da kuma waɗanda suke harka ta nama, wato butchers kenan, a sunansu mahauta. Su ne aka shirya wannan taro saboda a fahimtar da su yadda za a gane cutar haukan kare da kuma matakin da za su ɗauka don su kare kansu da kuma su kare al'umma. To ita wannan cutar haukan ciwon kare take? Ita wannan cutar haukan kare cuta ce mai matsala sosai, wadda ba a Kano ba, a Najeriya da duniya da ana samun wannan cutar kare. Cuta ce da wata ƙwayar cuta ta virus take kosin wannan cuta. Kuma yawanci cutar tana da babban matsala. Misali, kare ko mage da ya kamu da wannan cutar zai iya yaɗa wa mutane, ya ciji mutane, ya ciji dabbobi da wasu abubuwa da zai yaɗa wannan cutar. Kuma ita wannan cuta babbar cuta ce da idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, tana kashe mutane, ta kashe dabbobi. Masha Allah. Kana ƙarin bayani ne mu je? Kuma ita wannan cuta tana buƙatar, misali, a rika idan aka samu ɓullar wannan cutar a gaggauta sanar da hukuma saboda a yi ƙoƙarin daƙile wannan cutar. Wato su ne matakan da ya kamata a ɗauka idan irin wannan kare ya ciji mutane? Idan misali idan aka samu matsala kare ya ciji mutum, abin da ya kamata, akwai abin da ake cewa first aid, agajin gaggawa shine a sami inda karen ya cizo a wanke shi da ruwa sosai da sabulu ko omo, ai kamar minti 5 ana wankewa, ka a rufe gurin da bandeji wani abu, a garzaya asibiti da ke kusa ko na dabbobi ko na mutane, saboda a tabbatar da wannan cutar ta cizon ta haukan kare ce ko kuma akasin haka. A ba mutum magani da rigakafin da ya dace kafin cutar da tasiri a cikinsa. Masha Allah. Muna godiya kwarai da gaske, Dakta.